A makon da ya gabata, mun fara baku bayanan abubuwan da mutum ya kamata ya sani kafin tsunduma cikin kasuwar sauti, inda muka yi muku alkawarin ci gaba a wannan makon. Sunana Nazir Ahmad Hausawa Ziriams a cikin shirin Kasuwar Sauti. Masu sauraron Sarewa Radio barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Kasuwar Sauti. Shirin da ke yin duba cikin kasuwancin harkokin nishadi a faɗin duniya baki ɗaya. A makon da ya gabata mun yi magana akan abubuwa guda uku muhimmai, kuma yau za mu ƙarasa ragowar in Allah ya yarda. Sanin waƙoƙi ba shine sanin kasuwar sauti ba, haka kuma mun yi magana akan yadda rubuce-rubucen sharhi ba su cika kawo kasuwa ba. Inda muka jaddada cewar har yanzu ana siyar da waƙoƙi a maimakon ba da su kyauta da mutane ke zato. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abu na hudu shine, ba lallai ne ka kwaikwayi wani kai suna ba. Da yawan sabbin mawaƙa na kallon abin da magabatansu suka yi, har yasa suka yi shura. Wani ya ga sakamakon shafukan sada zumunta ne, wasu kuma wani irin kamfe suka yi da ba a saba gani ba. Waɗannan abubuwa ne da yawa da ke ƙara wa sabon mawaƙi ƙarfin gwiwa. Amma ba lallai bane in ka kwaikwaye suka yi nasara kamar yadda suka yi ba. Kwaikwayon moral ko aljita ba zai sa ka yi daraja kamar moral ko aljita ba. Originality wato ƙirƙirar abu naka na kanka daban yake da kwaikwayo, domin ba za ka ji an ce wane yake kwaikwayo ba. A'a, sai dai ka ji an ce kai wane ya iya yin kaza. Babu wata hakikanin formula ko kuma in ce hanya da za a nuna maka da za a ce ita ce idan ka bi ta lallai za ka samu nasara a kasuwar sauti. Kamar yadda masu iya magana ke cewa inda wani ya rawa aka bashi kuɗi wani in yi ɗan karen duka zai sha. Yana da kyau ka yi nazarin yadda wasu suka yi nasara a gabaninka domin ƙirƙirar taka hanyar. Kar ka yadda wani ya zo maka da soki burutsin ya san yadda zai yi a iya maimaita samun wannan nasara domin ka biya shi kuɗi. Abu na biyar shine record label zai iya taimaka maka. Kasancewar kasuwar sauti musamman bangaren wake-wake a cushe take. Akwai mutane da ke yada jita-jitar cewar record label ba zai amfani mawaki da komai ba. Duk da kasancewar yanzu akwai damammaki iri-iri da ka iya taimakawa mawaki wajen sakin waƙoƙinsa game da gudanar da harkokinsa don ci gaban sana'arsa ba tare da tallafin record label ba. Hakan ba yana nufin shi kenan iyakacin hanyar da za a samu ci gaba ba. Ba kowane record label ne ke cike da 'yan damfara ko kuma son su yi wa mawaƙi wayo don danne masa haƙi ba. Mafi yawan record labels na tafiya ne da mutanen da ke ƙaunar waƙe-waƙe kuma suke kula da sauran lamurra da ba na ƙirƙira ba, waɗanda suke da matuƙar wahala ga mawaƙi ya iya aiwatar da su da kansa. Wasu mawaƙan na son gudanar da lamuran kasuwancin su da kansu kuma sun ƙware a yin hakan. Wasu kuma sun fi so su tsaya ne kacokan wajen ƙirƙirar waƙoƙinsu. To a nan ne record label yake da amfani. Record label na zuwa da ɗimbin ilimin kasuwanci da kuma sanin mutanen da kai kaɗai sai ka yi shekaru baka san su ba, gami da jarin da kai kaɗai ba za ka iya samarwa ba. Yi da kanka wata hanya ce da ta dace da wasu mawaƙan. Tunanin hakan kowane mawaƙi zai iya yi ba gaskiya ba ne. Yana da kyau ka zauna ka yi tunanin a wani bigire kake. Me ya kamata ka yi kuma wace hanya ce mafita a gare ka. Abu na shida anan shine asalin tushen waka har yanzu ya fi komai muhimmanci. Da yawa mawaƙan yanzu na mantawa da abubuwan da ya kamata su baiwa muhimmanci. A maimakon haka sai su mai da hankali akan abubuwan da muhimmancinsu kaɗan ne. Misali,
Kusan yanzu a ko'ina za ka ci karo da rubuce-rubuce da ke cewa idan waƙarka ba ta kan manhaja kaza da kaza to ba za ka samu nasara ba, wanda hakan ya jawo mawaƙa suka fi mai da hankali akan ganin sun hau kan kowace irin manhaja a yanar gizo ko kuma shafukan sada zumunta. Waɗannan abubuwa da na lissafa suna da amfani, amma ina amfaninsu idan rubutun waƙarka bai yi kyau ba, ko kuma baka mai da hankali wajen yin rahazal ɗin yadda za ka gabatar da waƙoƙinka akan daɓe ba. Za ka iya yin nasara a kasuwar sauti ba tare da tallafin wata manhaja ba, amma ba za ka iya yin nasara mai ɗorewa akan kafafen sada zumunta ba da shirme. Ba za ka taɓa jin wani ya ce kai ba na son waƙoƙinsu ba, amma ina son yadda suke magana a Instagram ba. Daidai ne a ce waƙa mai kyau da aka yi mata rubutu na gari ta fi ƙarfin blog ko kuma sharhin wani blog ko kuma wani shafin sada zumunta a kowane lokaci. Abu na bakwai anan shine shafukan sada zumunta ba za su tsayar da rayuwar waƙoƙinka ba. Shafukan sada zumunta na da amfani wajen haɗa ka da masoyanka, kuma za ka iya amfani da su wajen sanar da su masoyan naka abin da kake ciki da sauransu. Amma wasu lokutan idan baka lura da shafukan sada zumunta ba za su janye hankalinka daga kan abin da ya kamata a ce ka kula da shi. Saboda haka shawara anan ita ce, ka ware wa shafukan sada zumunta lokutansu, in ba haka ba za ka ji ta a salansa. Kar ka yi watsi da abubuwan da suke da muhimmanci a sana'arka ta waƙa, ka rungumi shafukan sada zumunta. Haka kuma kar ka biya kowa kuɗi domin ya koya maka yadda ake amfani da shafukan. Babu wata hanya guda ɗaya da ake samun nasara a kansu. Hanya mafi sauƙi da za ka samu nasara akan waɗannan shafuka ita ce bayyana ra'ayinka a yadda kake, kar ka yi ƙarya. Duk abin da kake ganin daidai ne to ka yi kawai. Kar ka biya kowa kuɗi ya ce zai nuna maka yadda ake yi. Na san mutane za su yi ta faɗa maka ka yi, to ina baka shawarar kar ka yi. Idan kana neman shawarar akan yadda shafukan ke aiki, to akwai sharhuna da bayanai iri-iri kyauta akan yanar gizo akan hakan, wanda in ka karanta za su amfane ka. Sai abu na 8 da mutane ke kai kawo akan shi, waƙa a matsayin sana'a. Hakika gaskiya ne, ba kowane mutum da ke aiki a cikin masana'antar waƙe-waƙe ko fina-finai ne zai samu kuɗin sayan katafaren gida da motoci ba. Amma waƙa da kiɗa a matsayin sana'a abu ne da ka iya yiwuwa, saɓanin abin da zaka ji mutane na faɗi. Akwai ayyukan yi jingim a cikin masana'antar, kama daga kan kafa record label naka, zuwa tallata waƙoƙin ko kuma kafa agency, kai har da kafa maɗaba'ar buga CD, da posters, da manajin mawaƙa, kai abin da yawa. Waɗannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da za ka iya yi don samun na jefawa a bakin salati a cikin masana'antar. Haƙuri da aiki tuƙuru dole ne kafin ka kai gaci. Zan yi barki a nan sai sati mai zuwa, inda za ku ji na ɗauke da wani sabon shirin na kasuwar sauti insha Allahu. A ci gaba da kasancewa da Sarewa Radio Ruhin Sauti. Kar ku manta, ku bi mu a shafukanmu na sada zumunta a Instagram da Facebook da kuma Twitter @Sarewa Radio. Haka kuma tashar mu ta YouTube a rubuta Sarewa Radio za a gan mu. Shafinmu na yanar gizo na nan a daddangwala www.sarewaradio.com, shi ma ba a bar shi a baya ba, domin kuwa za a iya sauraron mu kai tsaye game da karanta labaran da muke wallafawa. Ga masu manhajar TuneIn, in kuka yi sacin ɗin Sarewa Radio za ku ji mu kai tsaye. Nazar Ahmad Hausawa Ziriya muke cewa a ci gaba da gashi, suya sai ran sallah.